Masu sauraro Assalamu alaikum da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta kai hari kan wani jirgin ruwan dakon mai a mashigar Hormuz wanda hakan ya tilastawa ma'aikatan jirgin fita daga cikinsa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin Indiya su gudanar da bincike kan zarge-zargen da ake yi wa 'yan sanda na amfani da ƙarfin tuwo akan masu zanga-zanga. A Najeriya dan takarar shugaban kasar a jam'iyyar hamayya ta ADC Atiku Abubakar ya zargi gwamnatin Tinubu da tushen maƙudan kuɗaɗe a kasafin 2026 ba tare da bayanin yadda za a kashe su ba. A yanzu a kasafin shekara 2026 aka ware maƙudan kuɗaɗe kusan tiriliyan 12.8 da aka ƙara su a cikin wasu kuɗaɗe da aka tusa. Gwamnatin Bola Tinubu ta fito ta bayanin wa za a biya kuɗi irin wannan kuma me aikin wanda zai a biya irin waɗannan kuɗaɗe. A jamhuriyar Nijar wasu al'ummar jihar Tawa ne suka bayyana jin daɗin su dangane da buɗe wata cibiyar fasahar zamani ta digital. Wannan gidan musa'a zai ƙara ma matasan Tawa basira da kuma ci gaba. Za ka iya zuwa ka koyi abin da ake cewa informatics, duk abin da ka sani na zamani za ka iya koya shi, kuma gida ne wanda komi akwai a cikin shi. To za mu ji kuma martanin Majalisar Wakilan Najeriya kan zargin da wasu 'yan kasar suka yi mata na zama 'yar amshin shatar gwamnatin Shugaba Tinubu. Amma kafin mu shiga cikin shirin sai na soma da labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar shugaban Amurka Donald Trump ya sake sanya sabon haraji kan wasu kayayyakin da ake shiga da su kasarsa daga Canada. Gwamnatin kasar Chile ta ce ambaliyar ruwa da zabtarewar kasa da kuma ruwan sama mai karfi ya haddasa sanadiyar mutuwar akalla mutum 10. A Najeriya masana sun bayyana ra'ayinsu a game da shirin gyaran dokar kare bayanan sirri na digital ko intanet na shekarar 2026 da majalisar dokokin kasar ke shirin yi, wanda kuma wasu kungiyoyi suka bukaci a gaggauta janye shirin gyaran dokar gaba daya. A gani na wannan ba wani abin cece kuce bane idan har aka sa aka dubi abin da idan basira. Yanzu kaga idan aka bar kowa kara zube, kowane mutum zai amfani da social media yi abin da ya ga dama, wani abin ba za a yi misleading na mutane ko a haddasa fitina ko wani abu, amma ko wani abin da har ya tabbata to zai kawo tsaro. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan hadda labaran kasuwanci da na tattalin arziki duka a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai a agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an yankewa wasu 'yan Indonesia 19 hukunci kan laifin safarar jarirai fiye da 30. Jami'an lafiya a Gaza sun ce harin Isra'ila ta sama ya kashe mutum 6 'yan gida ɗaya a zirin Gaza. A Najeriya babban bankin kasar CBN ya shaidawa kwamitin Majalisar Wakilai da ke bincike kan hukumar bogi cewa ya samu umarnin budewa hukumar asusu ne daga ofishin akanta janar na kasar. Mun kira ofishin head of service, mun kira ita central bank, mun kira EFCC, ICPC. Ita CBN ta ba da nata da aka bude accounts da accounts da aka bude, duk da cewa a rahoton da suka bada cewa babu wani kuɗi da ya shiga ya fita. A jamhuriyar Nijar, kwamitin da ke gudanar da saida abincin gwamnati a farashi mai rahusa a jihar da Magaram ya ce a wannan shekarar an samu wadataccen abinci. Abincin da gwamnati ta hudu mai kyau, sannan kuma hallo kudin a yanzu da ja a cikin kasuwanni ya haura, amma kuma gwamnati ta bar shi a daidai kudin da ta saba sai da shi, wato kenan tiya guda 80. Wancan gamin an sa kusan ton 600 da wani abu, wannan gamin ya kai ton 750. To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotanni a cikin shirin, amma farko sai Rabi'atu Kabir Ranka ta karanto mana labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ce ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 8:30 agogon Najeriya da kuma Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji cewa Faransa ta haramta wa yara 'yan ƙasa da shekara 15 amfani da kafafen sada zumunta. An fara fargabar ƙara samun hauhawar farashin makamashi a duniya sakamakon barazanar 'yan Houthi na rufe tekun Saudiya. A Najeriya ƙura ta lafa a garin Gero da ke jihar Filato bayan zanga-zangar da mata suka yi kan zargin jami'an tsaro da harbe wasu mata biyu. Jami'an tsaro sun ɗauko hanya sun shigo wajen Gero, matan wannan kwamitin sai suka fito suka ce kai su ko ba su yarda da su fa saboda su ba a gaya musu wani zai shigo ba. Sun ya ta kokari su wuce, abin ya gagara. Haka yake sa kawai kuma wasu daga cikin suka bude wuta sai suka kashe mutane biyu. Har ila yau a Najeriya rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta ce ta kama wani mutum da take zargin ya harbe wani mai unguwa. Yanda yake ya ɗauka bindigan ya zo shagon da shi margayin ke zaune da sauran jama'a suna hira, ya sai sigari zai wuce wai margayin kawun shi ne suka yi wasa, to wai da wasa ya bada yana matsawa sai ta tashi waje san wai akwai ya tashi a ciki ba. To akwai duk waɗannan da ma labaran wasanni a cikin shirin, amma sai bayan Rabi'atu Kabir Ranka ta karanto mana labaran duniya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro da fatan an tashi lafiya daga nan DW Hausa. Kun kamo mu ne a shafinmu na intanet dw.com/hausa da DW Hausa Facebook da tashar mu ta YouTube da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen nahiyar Afirka. A shirin namu na safiyar Talata za ku ji cewa ƙungiyar kasuwanci ta Najeriya ta bijiro da sabbin hanyoyin cinikayya a ciki da wajen ƙasar. A jamhuriyar Nijar kuwa mata ne suka yi Allah wadai da cin zarafi ta kafafen sada zumunta. Idan muka je Ghana akalla likitocin ƙasar 17 ne suka kamu da larurar ƙwaƙwalwa. Akwai ƙarin wasu rahotannin kan batutuwa daban-daban, amma bari in fara da yadda duniyar tamu ta tashi tukuna. Salihu Adamu Usman shine sunana. DW labarun duniya. Iran ta buɗewa wani jirgin dakon mai wuta a mashigar Hormuz. Amurka ta shafe dare na 10 a jerin lugudan wuta kan biranen Iran. Matasan ƙungiyar Cockroach sun sha alwashin ci gaba da zanga-zanga a Indiya. DW shirye-shiryen sashin Hausa. Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare a zango na biyu na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke zuwa muku daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa shugaban Majalisar Tarayya ta Najeriya Right Honorable Tajuddin Abbas ya mai da martani akan kallon da ake yi wa 'yan majalisa ta 10 a matsayin 'yan amshin shata saboda yadda suke hanzarin amincewa da duk wata bukata da shugaban Najeriya ya aika musu. An kaddamar da shirin yin rajistan yara 'yan ƙasa da shekara 5 ga tsarin inshorar lafiya a Gaya ta jamhuriyar Nijar. Ƙasashen da ke makwabtaka da DR Congo mai fama da cutar Ebola sun fara ƙarfafa binciken sa ido kan cututtuka a kan iyaka da kuma ɗaukar matakan gaggawa don hana yaduwar cutar mai saurin kisa. Wannan da ma wasu rahotannin ne za su zo maku, amma kafin nan ga labaran duniya tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. DW labarun duniya. Wakilan Iran sun fara ganawa da masu shiga tsakani a Pakistan don sulhunta yakin da kasar ke gwabza da Amurka. Mutane 10 sun mutu a Indiya sanadiyar tashin wuta da iskar gas ta haddasa a wajen aikin madatsar ruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya na fargabar mutuwar 'yanci rani kusan 150 a gabar ruwan Mauritania. DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro barkamu da kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe na yada shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke zuwa muku daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Raijana Munir Yahaya. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ma'aikatun gwamnati ta ICPC ta samu nasarar bankaɗo wasu zarge-zargen rashawa a cikin rundunar 'yan sandan Najeriya. A Kamaru ana cece kuce kan rashin dawowar shugaban kasar Paul Biya daga tafiyar da ya yi zuwa Turai tare da mai ɗakin sa a farkon watan da ya gabata. Kotu ta ɗaure wani fitaccen ɗan siyasa a jam'iyyar adawa ta ƙasar Ghana shekaru 20 a gidan kaso. Waɗannan da ma wasu ƙarin rahotanni za su zo muku, amma kafin nan Muhammad Abdulkarim zai fara da labaran duniya. DW Labarun Duniya. Shugaban Amurka Trump ya ce bai shirya dakatar da yakinsa da Iran ba a nan kusa. Ambararren shugaban Venezuela da sojan Amurka suka kama Maduro zai sake gurfana gaban kotu. Jamus ta haramta shan barasa a dukkan tashoshinta na jiragen ƙasa kusan 6,000. Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. To jama'a barkamu da wannan safiyar gakanin labaran duniya. Kotun koli a Najeriya ta yanke wasu manyan kwamandojin kungiyar ta'addancin Ansaru hukuncin daurin rai da rai bayan amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa. Can kuwa a Sudan, Amurka ce ta kakaba wa jagororin wannan kasar sabbin takunkumai. Masana sun fara hasashen babbar barazan da ke tunkaro tattalin arzikin duniya bayan da mayakan Houthi na Yemen da ke samun bayan Iran su sanar da datse hanyar da jiragen Saudiya ya kamata su bi a Babul Mandeb. Tun ziga labaran yadda suke. Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo. Umaru Sani. Da jama'a barkanmu da sake saduwa ga kanin labaran duniya. Kotun koli a Najeriya ta yanke wasu manyan kwamandojin kungiyar ta'addancin Ansaru hukuncin ɗaurin rai da rai bayan sun amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa. Amurka ta sake kakabawa shugabannin Sudan sabbin takunkumai bayan sun yi amfani da makamai masu bakan mayakan RSF. Masana sun fara hasashen babbar barazanar da ke tunkaro tattalin arzikin duniya bayan mayakan Houthi na Yemen da ke samun goyon bayan Iran su sanar da datsin hanyar da jiragen Saudiya ke bi a mashigin Babul Mandeb. Don ziga labarin yadda suke. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta Najeriya ta musanta alƙalamin basussuka da ake cewa ya kai tiriliyan 80 da ta karɓa kawo yanzu. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani hatsarin kwale-kwale da ya auku a gabar tekun Murtaniya ya yi sanadiyar mutuwa ko wacewar akalla mutane 144. Amurka ta ce sojojin ƙasar sama da 100 sun jikkata hare-haren da Iran ke kaiwa kan muradun ƙasar a yankin Gulf. Hukumar DSS a Najeriya za ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin ɗaurin rai da rai da aka yankewa shugabannin Ansaru. Za a ji ambaliyar ruwa ta kashe mutane 4 tare da lalata makarantu da asibiti a jihar Sokoto ta Najeriya. Kazalika, shugaba Trump ya yi alkawarin sai Iran ta biya diyya mai yawa saboda mummunan harin da ta kai wa sojojin Amurka. Tukanin wasu takaitattun labarai na yau da kullum kenan da muke tafi da su daga nan TRT Afirka Hausa na ranar Talata 21 ga watan Yuli na shekarar 2026. Sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim.
Jama'a masu sauraron mu Assalamu alaikum. Abdulrazak Yahuza Jere ne ke muku barka da warhaka. Kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu, inda za mu fara da kawo muku labaru, sannan daga bisani daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu farin jini su biyo baya. Yanzu ga labarun, da farko ga kanunsu. An rufe babban taron AI na duniya na shekarar 2026. Ƙasar Sin ta bayar da tallafin sama da tan 3,000 na abinci ga Sudan ta kudu. A can Najeriya kuwa, haɗarin kwale-kwale ya yi sanadin rasuwar mutane aƙalla 6 a jihar Jigawa da ke arewacin ƙasar. Kuna tare ne da tashar CRI